His Excellency John Dramani Mahama. Atakbir. كذاك غنجا ومن الفيد رووا الله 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 عيونهم وهذاك ملك لا يباع بدرهم الله وهذاك ملك لا يباع بدرهم الله الله أول الله آخر الله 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 ظاهر الله باطن الله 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 سيدنا محمد رسول الله. Atakbir. The incoming president, inshallah, the incoming president, His Excellency John Dramani Mahama. Atakbir. Batan lokaci ba ina gaida kowa da kowa, especially babana National Chief Imam. Yanda kowa ya sani shekara duka a lokacin sallah ina zuwa in gaida babana, na aiko an kawo mai shanu ya ci sallah da shi, na biyo in duba yanda ya ci sallah, in duba lafiyansa, don shi abinda ya kawo mu kenan. Sakaran ga mu duka mun sani sakaran zabe ne. December 7 za mu jefa kuriya. Muna rote Allah ya bari mu yi da zaman lafiya. Kar wani zanga-zanga da tashin hankali ya zo cikin election ga. Na sani baba na yi muna addu'a, na zonge da shi da addu'an da yana yi muna roko shi ya kara addu'a Allah ba mu nasara. As I said, bari giya cikin turanci kuma waɗanda ba su jin Hausa su ma su ji. As I said, traditionally every year I come to exchange greetings with my father, the National Chief Imam. I sent him a cow to enjoy the Salah, and so I came to find out how, his Salah had been. Aside from that, recently I heard he was not feeling too well. I'm happy to come and see that he's in very good health, and I want to thank him for the prayers that he has been saying for me, and to ask him to continue to pray for me and my party, the NDC. We know that this year is an election year, and we're praying that God should let us conduct this election peacefully, without any disturbances, without any violence. And may Ghana continue to prosper and be peaceful before, during, and after the election. And may my party, the NDC, win both the presidential zan yanka maganar guntu abinda ya kawo muke na ina ba da kowa barka da sallah. Alaje mun da sun je basu komo ba, Allah ya doci rayinsu a kasan Mecca, Allah ji kansu, Allah sa sun futa, Allah ba su jannatu firdaus. Na gode kwarai. Atakbir!
Hafiz TV, unique every day.